Hausa, sirri na rayuwa ta ke ce kawai da kira da na amsa. Zuma baki daɗi gare ta Wani hoto na bidiyo kenan da ke nuna wata uwar gida na tiƙar rawa a gaban mai gidanta, a yayin da shi kuma mai gidan ke nuna alamun nishaɗi har kuma da tashi yana yi mata liƙi na kuɗi. A kwanan nan dai wasu ma'aurata na sanya bidiyo a shafukan sada zumunta da ke nuna miji na yi wa matarsa rawa ko kuma ita tana tiƙar rawa a yayin da suke sauraron waƙar soyayya. Wasu dai na alakanta wannan ɗabi'a da zaman kullen da ake ciki a jihohin Najeriya da dama, inda magidanta suka samu kansu a halin zaman gidan da ba su saba ba. To ko irin wannan rawa da ta zama yayi a kafafen sada zumunta ta dace? Malam Halliru Maraya wani babban malami ne a Kaduna. In aka duba ta mahangar Alkur'ani da sunnar ma'aiki zaka ga bai halatta ba. Domin Alkur'ani ya faɗa baro-baro cewa annabi ya gaya wa muminai maza su rantse idansu, ma'ana kar su kalli abubuwan da Allah ya haramta musu su gani, daga ciki ko akwai mata. Su ma mata Allah ya ba su irin wannan umarni a cikin Alkur'ani cewa annabi ya ce wa matan mu'mine su rutsa idanuwansu da ganin abin da Allah ya haramta musu, daga ciki ko har da kallon manzon wasu. To kaga duk sanda mutum ya rawa da matar shi aka ɗauka a bidiyo aka watsa a duniya, kaga wannan abin da Qur'anin nan yayi umarni kenan kar a yi, kaga ya tabbata yanzu za a yi. Amma in mutum a ɗakinsa daga shi sai matar shi ba ɗauka za su yi a waya ba kowa a wurin, shi da matar shi su yi rawa ko fiye da haka, wannan babu laifi. A cewa malamin da namiji mai irin wannan na da suna da ake kiransa kuma yana da wani hukunci da Allah subhanahu wata'ala ya tanadar masa. Duk mazan da suke yin haka wato maza ne wanda ake kiransu diyus, wato namiji diyus shine wanda bai kishin iyalinsa. Ka watsa ba a duniya duk a rika gani, da wanda ya santa da wanda bai santa ba, da wanda ya santa akwai aure tsakaninsu, da wanda bai santa ba akwai tsaure a tsakaninsu, duk su ga iyalinka. Wannan ya nuna mutum bai da kishin iyalinsa kenan. Wato shi ko diyus ranar lahira annabi ya faɗa ko ƙanshin aljanna ba zai ji ba. Ganin wannan al'amari na faruwa ne a lokacin da akasari magidanta ke kulle sanadiyar zaman gida na COVID-19, yasa na tambayi malam shin anya ba zaman banza ne ke haifar da wannan ɗabi'a ba? Wato maimakon killace mutanen da aka yi, mutane su amfani da wannan dama wajen komawa ga Allah. Kaga mutum yana gida ba inda zai je, sai ya ɗau Alƙur'anin sa ya rika karantawa, ya nemi sanin ma'anarsa, sannan kuma ya yi ƙoƙarin aiwatar da shi. Ya samu dama kuma da zai dinga nafilfili, ya samu dama da zai dinga ambatar Ubangiji, ya samu dama da zai zauna ya rika karantar da 'ya'yansa abin da ya shafi addini da kuma abubuwa waɗanda suke hatta na ilimin zamanin, tun da yara suna gida ya rika taimaka musu wajen gane wasu abubuwa gwargwadon yadda ya sani. To sai mutane kuma suka bari shedan ya musu da baibayi. Allah shi kiyaye. Yayin da malam ke wannan jawabi, wasu na nan na sanya irin waɗannan bidiyo na rawar miji da mata a shafukan na sada zumunta, a ganin su kuma ɗebe kewar zaman gida na kullen corona shi ya haifar da wannan ɗabi'a. Nura Muhammad Ringim, taskar Vijin daga Kaduna a Najeriya.